a rayuwar wannan gwamnatin saboda haka takaitaccen jawabi na ɗaya dai godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine Allah, Allah shine mai yi ko mutum yana so ko mutum yana so in Allah ya ce wannan shi yasa ya zama wajibi a kanmu mu ci gaba da yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kusan wata 8 da waɗannan mutane kuka fito tukunna kuka zaɓe mu, kuka wahala, kuka bi layi ga ƙishirwa ga yunwa. Amma ba ku gaji ba kamar yadda kuka nuna a yau. Kuka bi layi, kuka yi haƙuri aka tantance ku a wajen zaɓe. Aka yanko ballot paper, aka ba ku ballot paper, kuka je kuka dangwala wa abin da kuke so. Allah cikin ikonsa kuka samu nasara wanda kuke so ya zama gwamna a jihar Kano. Amma abin mamaki sai a zalimai suka tafi kotu. Suka ce wai ƙuri'unku da INEC ta ba ku wai na ƙarya ne. Kotu ta farko suka yi ƙaryar da za su yi aka ce su ne masu gaskiya. Muka ce mu da muke da Allah, mu da muka dogara da Allah, muke da yaƙini, kuma muka yadda shi ya mana, kuma mu da muke da bayan Allah a jihar Kano irinku. Mu mun san ƙarya ne. Saboda ba mu yi maguɗi ba tun da muka fara zaɓe a jihar Kano. Saboda haka muka ce za mu ɗaukaka ƙara. Wannan ɗaukaka ƙara da muka yi, waɗannan azzalumai suka bita. A wajen ɗaukaka ƙara ma, aka ce wai ni ba ɗan jam'iyyar NNPP ba. Ta taba jin uba ko kuma uwa ta durkusa ta haifi ɗa, makociya ta zo ta ce ba ɗanta ba ne ba ita ba. Ai daga nan ma ka san zancen banza ne. Daga mutanen banza ba? Da haka nan ma suka bi suka yi abin da suka yi. Muka ce Allah shi ne Allah, mun yadda kuma zai kwato mana hakkin. Muka tafi kotun koli. Muka tafi na sakamako da ya fito ranar Juma'a yaya. Gaskiya ta yi halinta. Allah cikin ikonsa an dawo muku da abin da kuka zaɓa, an ce shi ne halaliyar ƙarya ce. An gaya musu a kotu, a kotu. Alƙali ya
ya isa. a ɗan abba babu wanda ya isa ya ce in dai jam'iyya ta ce wannan ɗanta ne kuma yana da rajista, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. So da haka wannan masu kora sun dawo da abin da kuka zaɓa, sun dawo da al'ummar jihar Kano ƙuri'unsu 165 da aka kwashe musu. Suka ce abba gida-gida shi ne halattaccen gwamna a jihar Kano. Suka ce ba sa so su ƙara jin magana irin wannan. Kuma suka gargaɗi mutane da yin zalunci, har wani ma ya fito da wasu surori daga cikin alƙur'ani, ayoyi ya faɗa ya karanta, ya nuna musu cewa duk wanda ya yi zalunci Allah zai kama shi. A takaice muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu muna gode muku al'ummar jihar Kano, musamman ku matasan nan da muke da mazanku da mata, muna gode muku kwarai da gaske. Muna gode wa sauran magoya baya waɗanda suke a ko'ina a faɗin Najeriya da waɗanda suke a faɗin duniya, waɗanda suka shiga suka fita suka yi ta yi mana addu'o'i na cewa Allah ya fitar da mu daga hannun waɗannan azzabu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka musu suma da alkhairi. Waɗannan alƙalai muna gode musu kwarai da gaske, saboda da ba don wannan hukunci da suka yi suka tabbatar da adalci da gaskiya ba, to da ba a sanya ake ciki a yanzu. Allah ya saboda haka muna taya su murna na cewa martabarsu ta dawo a Najeriya baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Muna yi musu addu'a Allah ya sa su ci gaba da hana zalunci a kotunan mafaɗin Najeriya. Ina so amfani da wannan dama, duk da dai na yi jawabi a Abuja, amma na tabbata da yawan ku kuna Kano wata killafa ku ji. Muna godewa jagoranmu mai girma sanata Rabi Musa Kwankwaso da irin jajircewa da irin abubuwa da ya yi saboda nuna dattaku da yake. Muna yi masa fatan alkhairi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara gode wa shugabannin jam'iyyarmu a ƙasa da jihohi baki ɗaya. Ga shugaban jam'iyya na jihar Kano a kusa da ina so na gode wa manyan lauyoyinmu waɗanda suka tsada ba dare ba rana, sai da suka tabbatar da cewa sun kare wannan haƙƙi na al'ummar jihar Kano a wannan kotu. Waɗannan
manya-manyan lauyoyi Allah ya musu albarka, mukarrabansu Allah ya musu albarka. Ina so da aka shiga Allah